Kai Falalu, ka mai da hankalinka da kyau. Na zo ne in maka jan kunne na ƙarshe. Na ji labarin wannan yarinyar da kake kulawa ta hana ka karatu sai yawace kuke yi. To na ji labarin har yanzu da jan kunnen da nake maka baka ji ba. To na zo ne in maka jan kunne na ƙarshe. Idan ba haka ba za mu saba da kai. Tunda dai mun kashe kuɗinmu mun kawo ka makaranta ka zaya kai karatu kaki. Kai karatu ka samu nan gaba ka dogara da kanka. Amma sai dai mu yi wahala mu kashe kuɗin makaranta kai kuma ba karatun kake yi ba. To wannan shine jan kunne na ƙarshe. In ba haka ba za mu biyo maka ta tsiya. Ni fa Ayuba ba uban da ya isa ya raba ni da zibibi domin yanzu muka sa hannun rayuwa da ita. Falalu, kana cikin hankalinka kuwa? Ka manta ni wanka ne kake zagi na a cikin bainar jama'a? Ka yi haƙuri, sharrin kubutar baki ne. Ni kaina ban san sanda na ce hakan ba, domin akan zibibi ban san abin da zai raba mu. Yauwa, kai ma sai ka yi haƙuri. Sharrin kubuta hannu ne. Ɗan iska sakaran banzawawa mara hankali. Aha! Mun gode da kallon bidiyon mu a cikin tashar JTV Arewa. Domin samun wasu bidiyoyin ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙaraurawa, hakan shine zai ba ku dama ku samu bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode, sai mun haɗe a bidiyo na gaba.